Baby! Baby! Ka kula da ita don ka san akan kanwata har kiyama zan iya kai ka, ni ma zan iya zuwa kama kabarin ka. Baby, come now. Baby! Na'am? Baby, nan kuma ina ne kika kawo ni? Ana ne gida kawo ta ce. Ka kwanta da hankali ka. Zo mu shiga ciki. Kawonki kuma ba ta nan ne? Eh, ba ta na mukulin yana waje na. To, me za mu yi mu kuma a ciki? A Abuja mun soyayya. This man, 70 years old man. God have mercy upon us. Ka shiga mana. Baby! Ka shiga mana mu zauna mu yi magana. Baby ya gage ni. Baby! Ni fa tsoro nake ji, baby. Tsoro kuma. Eh mana. Tsoro na me? Kwai ne da kai gida din. Me sai ka ji tsoro ne? To baby, bara in je an so mana abinci kin ji? Kin san sai an ci abinci baby. To shikenan. Minti daya. Photo, not be juju be that. I don't want peace. Okay. Okay. I want problems always. Hello? Ina kanwata take? Muna tare da ita. Ka daga ta makarantar Islamiyya. Ba abin da zai same ta, mun je Islamiyya ne kuma yanzu mu dawo. Photo, Ka kula da ita don ka san akan kanwata har kiyama zan iya kai ka, ni ma zan iya zuwa kama kabarin ka. A'a karka damu, ni zan kula ma da ita, babu abin da zai same ta. Kala in ba haka ba kam kai ma ka san sai dai tambayar kabari kawai. Shikenan. I want problems always. Baby kina ina? God have mercy upon us. Baby! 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 I don't Baby! want peace. I want problems always. Baby! Oh, beauty. Baby! Desire. Oh yo! Baby ta mutu! La ilaha illallah. Yanzu baby ya ga zaki mu, kin dauko ni kin kare gidan mutane kuma ki mace mu? Abadan Allah, aba Firdausu aya ya zaki mun haka. Hey! Desire. Jesus. Jesus.